to ai babban ma matsalan ma shine ina kokarin wancan gida na wajen yaro na yanzu kuma mijina wai zai yi aure. To magana ta ma wuce wai tabbaci ne wannan aure ya ce ba fashi, to ni kuma so nake kai duk yanda za a yi da maganan gidan yaro da maganan mijina, wannan aure dai na mijina kai ya faru, kuma da abin da za ka yi ka tabbatar kai maganan gidan ɗan nan nawa shi dai yanzu to duk abin da nake so haka za a yi. Yawa ke ne da matsala. To ta yaya? Tuntuni na gaya miki ga yadda za a yi, ga yadda za a yi kika yi. A'a bai. Saboda na tabbata dole sai kin sake dawowa. Shi yasa na rabu da ke. To yanzu a. Ai ga Na gode. To kina ji? Kina da Allah musu. Bari in ga miki gaskiya. Ba za ki je ba. Ba za ki je gidan nan ba saboda kar ki je ki min wani daukakkiya a je a kulle wani abun da wani makirci da munafunci wanda ku mata wani lokaci in kuka aurar da yayanku kuna bi gida kullum ku je saboda ku gano wani makirci. Wallahi ba za ki je. Wallahi ban so ba za ki je ba wannan magana ba. Ka ce mata in suka aurar da 'ya'yansu ba macen da za ta aurar da 'yarta ta bi bayan 'yarta ta kaso mata aure sai in akwai dalili. Mace fa ita ta san ciwon ya mace ƴan uwarta. To in kuma ma akwai wata matsala ba za a gaya mu uba ba? Sai ki ce za ki ɗau ƙaho ki je ki taka ki je gidan yarinya? Ka taɓa ganin inda ya ta gaya ubanta matsala sai dai ta gaya ma uwarta. To ta gaya miki ko? Ta gaya miki? A fuska ba? A fuskar ta na gano matsala wallahi. To saurara ki ji da ke da ƴata a yanzu yadda nake da ƴata na aurar da ita. Yarmu ka aurar da to mun aurar da yarmu yawa yanzu tana nan zanna lafiya lau ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya su da mazaje ke ba za ki je ko ina ba ni ke auren ki kuma ni na gaya miki wannan in ma akwai matsala a bari je bincika in tabbatar da gaskiyar magana. Allah dai ya bada sa'a. Amin. Ka ce ba za na ba za ki ba to shikenan haka kawai shikenan haka kawai a'a ai an gama wa alaikum assalam. Sannu da zuwa. Lafiya lau. Lafiya kalau. Lafiya lau. Kuna nan kalam? Ya baki da lafiya ne? Da umma. Na'am. Yarinya na cikin matsala. Ai kaji. Yarinya na cikin matsala. Na faɗi maganan nan malam kaki ka ɗauki magana ta. Sauraron ku nake. Yanzu kuma ita wannan yarinyar sharri ta yi. Yarinya tana cikin matsala. Yarinya ta gaya miki tana cikin matsala? Wallahi abba bata gaya min ba amma uwar mijin nan nata. Gaskiya akwai matsala. Uwar mijin ne ta gaya miki? Ko uban miji ya gaya miki? Umma kin ga faɗa da take ta min ne? Za ta yi hada umma har binci wai ni na ƴan boko haram ce? In ji ta? Sai ya kawo jaka ta bincike ko na shigo da gwamnati ni ban shigo da komai ba. Subhanallahi. Ni ta faɗa. Nan dai wai tashi ki tafi ki shiga ciki za mu yi magana da yaro na umma haka na tashi ne. Tana ta gaya mai magana sifaffiya. Ke da kada ja akun tsakanin. Ke ku saurare. A'a malam ya kawo magana a rika tona. Ba wani magana ku kawo min wani magana munafunci anan. Ku kawo min wani magana boko haram anan gurin. Yanzu nan wurin magana yarinya na zanna gidan miji tun kafin boko haram ta tsurfafa yarinya nan take gidan miji. Ba a tashi aka kawo maganan aure ba da wani munafunci sai yanzu. A'a boko ba haram ba. Malam. Wallahi Allah ba za ki. Ni ban ce zan ce ba. Ita ma ke in dai shi ke kai ki wannan gidan ki je ki kutun da munafunci a kashe yarinya aure. Subhanallahi. Wallahi cewa sai ban da kowa a garin nan. Ke ba ki da dangi ne kika? Ba umma wallahi yarinya na cikin matsala. Ke kake ƙara gaya min magana yarinya na cikin. Malam abinda fa duk ba yi shi ba. Abinda fa duk ba a yi shi ba za a kakalo shi. Kar ku ƙara gaya min wannan magana na gaya muku. To shikenan. Ba ni san in ta kawo min magana yarinya na zanna gidan mijinta. Allah ya dada zaunar da ita lafiya. Amin domin san Allah ya dada zaunar da ita lafiya. Ai da ma da ka kin gaskiya sai bata wallahi. Ki saurare ni. Ni ban ce za ni ba. Ki saurare ni. Ina jin ka. Kai. Daga yau sai yau
in dai za ki zo gidan nan ki zanna ki kawo min magana yarinya tana gidan miji a gabana wallahi tallahi zan yi maki abin da ba za ki taɓa tunani ba. In kika ƙara kawo min magana abin da ba a gaya miki ba ki ce wai ci kika yi ba ki gani ba ba a zo aka gaya miki ba kan ku ƙara kawo min wannan magana. Ni ba dattijon banza ba. Ai an gama na ce an wuce Ni ba gurin. dattijon banza ba. An wuce gurin. Wallahi an wuce gurin. Na ma wani wannan magana banza magana wofi. Ko kashe ta za a yi ba zai yadda ba. Ya shi abadan dai bai da asara. A'a ni ke da asara. Wallahi ni ke da matsala asara. umma. Ni ke da asara. Uwar mijin kin ga bala'i. Da inda take shiga ba ta take fita. Ani na san za a rana. Ni kamar haushi ki take ji ma. Ina gani. To ai ba goma akwai Allah. Kuma wallahi idan yarin yana jin daɗi ba za ki faɗa ƙarya ba. Wallahi an yi uwar mijin har tsoro take. Ni fa a fuskar yarin yana gani na san ba ta jin daɗin gidan nan. Ina kika A fuska Mariya fa. faɗa ji tana da dalo min ido. Ina hakuri nake kan ba ta san ina yi ba. Subhanallah. Wallahi ba san ina yi. Gaskiya yarin ya sai. An bi ta da addu'a. Ba komai. Sa ta addu'a. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Ai addu'a makami ne. In Allah ya da Allah zai kare ta daga sharrin wannan Allah ya uwar kare mijin mana nan. yarinya amma wai wannan uwan mijinka ne ka shiga uku ita sai kai take hada ta ba zan fita gidan nan ba sai dana ya dawo ko yarinya ta da ni ba abin da fito da jakan nan ban yarda da komai da ake ko fara na kika ba mama ya hakuri da ka ta ba komai a ciki Ba ita ba ta komai yarda ba komai wannan yarinya ki hakuri. daga Shiga shiga ɗaki. Shiga ɗaki. Bari in duba sauran girka ta ɗauko. Ba komai. abinda za a yi To, zan baki wani abu guda to, wani abu ba wani abu ba eh. haɗa ɗan hula To ya za a yi? A cewa zan yi? Za ki ɗauka ki dora mushi bisa. saurare mu ga wannan hula Eh, gani eh. na kwana ina aiki kan hulan nan na kwana ina aiki kan hulan nan hula ce ta aljanna To mana boka abin da nake nufi ya za a yi? ku rika gyara bakin ku To, in kun zo wuri ku san inda kuke kina ji eh. kina ji na Ina ji. ki rike wannan ta farko kenan idan kika je ki yadda zaki ya sa wannan hula kwana uku Gaskiya aikin aiki. Shin Shin wai yanzu babu wata hanya? Saurare ni idan an gama don baki yanzu na biyu in dare ya yi ya zo zai kwanta bacci samu madauri a hada da kawar gado ki daure shi To, kan ki kwance sai in zai tashi a wannan duk ba matsala ba ce ni babban matsala ce. Idan akwai wani dabarar da za a yi a canza yanayi na hula ya zama wani abu. Yanayi na hula ya zama wani abu. Amma ni da malam ya sa. To yanzu na ce babu wata dabara dole sai hula. akwai dubara kala ma kina so a cire ran kowa kike yi magana nan ka kallo gida Ni dai daman dai da dai zan samu dai kina ji a canza min nan hulan nan. to To amma tun da ka ce babu yanda za a yi. akwai yadda za a yi a nan ba kina ji na ki je ki samu namijin kyankyaso A sai dan ma Allah. Alhamdulillah. Wallahi sai dan ma Allah. Ai ita rayuwar dama haka take. A'a, haba. In dai mutum na lafiya sai yi mu Allah godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sai da kuma. To, abin zama ba? Ha! Hai jama'a. Allah ya samu gama. Wannan rayuwa in dai kana lafiya, to ba abin zama za ka yi. Yanzu ka duba yanayin yadda rayuwa Eh, da ana gata nan ga. ga ta Sai da ina ɗoye shi. Bismillah. Wai da zo mu je ta.
wayo Allah tun daga can babu kawai da an haɗu ba wani gaisuwan kirki sa ya haƙuri alhamdulillah ya iyali alhamdulillah ya haƙuri rayuwa to alhamdulillah kai barka da kokari barka da kokari ya haƙuri ba ta dan fita ta dan fita ta take can fada ma za ta ce to ba da to tunda Allah ya sa na gama na farko yaya ko ka ji magana a nan